Hikayoyin kaifafa zukata na Malam Aminu Kano. Mai karantawa Maude Rabi'u Gwadabe. Kashi na ɗaya, darussa daga addini. Imani shi ne tabbatar aiki. An yi wani malami da almajirinsa, banda karatu da yake ɗauka a wajen malamin har yakan tambaye shi na ƙulƙula. A cikin irin haka ne har ya ba almajirin wata addu'a wadda in an karanta ta ana iya taka ruwa a wuce. Ana cikin haka sai tafiya ta kama malamin zuwa wani ɗan ƙauye. A daren tafiyar an yi ruwa kwazari har ƙorama ta kawo. Da suka iso ƙoramar sai almajiri ya ce yau ga ranar addu'a. Sai ya karanta ya taka ruwa cap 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 ya haye. Malami ya karanta ya taka sai tsulum ya tsunduma. Ya nanata amma a banza. Sai yaro ya taka ya dawo. Malami ya karanta daidai da yaro amma ya tsulluma, yaro kuwa ya haye. Malami ya gigice ya ga yaya haka? Can sai yaron ya ce malam ai na ga duk inda kuskuren yake. Na ga kai in ka karanta sai ka ja wandonka sama. Ni kuma ai ko wannan tunanin ba na yi balle in ja wandona. Tunda aka ce a taka a wuce, ya kuma za a yi tunanin jiƙewa? Shugabancin Musulunci. Ainihin tsantsar shugabanci a tsakanin shugabannin musulmi aka samu, kuma har yanzu ana samu nan da can. Farkon waɗanda za a yi koyi da su su ne halifofin farko da wasu da suka biyo bayansu. Haka kuma a nan ƙasar an samu manyan misalai da suka ishe mu koyi. Kuma shugabanci ba wucewa gaba ne kawai ba, abu mafi wuya ma a cikinsa shi ne shugaba ya gane cewa sanya shi a gaba ɗin ne biyansa ba ya tara wani abu ba, don tara dukiya ya shugabanci mutane haramun ne. Shugaba kullum yakan tsaya tabbatar da haƙƙin mutane na gida da baƙi, dabbobi da tsirrai. Ya zo cikin hadisi cewa Sayyidi Umar yardar Allah ta tabbata gare shi kullum baya cin abincin dare sai an yi shela a Madina ko akwai wanda bai ci abinci ba? An tambaye shi dalili, ya ce don kada Allah ya tambaye shi a ranar hisabi cewa yaya an ba shi kiwon mutane amma ya bar ɗaya da yunwa, shi ko ya kwana a ƙoshe? Haka kuma yakan ce wallahi in raƙumi ya mutu da ƙishirwa a ƙasar Islama ni ne da alhaki. An samu cewa Halifa Umar ibn Abdulaziz ya zauna ba wanki har matarsa ta yi magana, ya ce wallahi ba ni da sabulu kuma ba ni da kuɗi. Ta ce ba ka karɓowa daga baitul mali? Ya ce a ranar hisabi zan iya ba da dalili da ban yi wanki ba, amma ba zan iya ba da dalilin ɗiban kayan amana ba. Haka kuma an ba mu labari cewa Shehu Usmanu kullum ya ba da tutar mulki zuwa ga wanda ke shugabantar ƙasa yakan ce, to Modibbo, na tabbata ka yi kiwon shanu, in baka yi ba ka tashi ka gani ana yi. Za ka kiyaye cewa bafulla ce da sanda ɗaya yana iya kore shanu zuwa makiyaya komai yawansu. In ya yi tsawa shi kaɗai duk sai abin da yake so. To Modibbo, shanu kenan. Amma ka san an baka kiwon mutane, dukkansu bayan Allah ne, yalla musulmi ne ko kafirai. Kowane ɗayansu yana buƙatar sanda daban. Ka iya riƙe sanduna yawansu? Ba ka iyawa. Don haka ka kiyaye abu biyar nasu kafin ka nemi biyayyarsu. Su ne rai, dukiya, jini, mutunci, addini. Kada ka sayar da ƙasa domin ta Allah ce, sai ka ba su kyauta. Kuma kada ka bari masu ƙarfi su hana raunana samu. In ka yi haka, rabin jama'a za su so ka, rabi su ƙi ka. In ka kauce wa ɗaya daga abubuwan nan, duk jama'a za su ƙi ka. Daga nan sai ka saurari huƙubar Allah. Haka kuma ya zo a hadisi tabbatacce cewa ranar da aka yi wa Sayyidi Abubakar mubaya'a ya faɗi wata magana gajeriya amma da ta zama ginshiƙin adalcin mulkin Islama. Ya ce kun zaɓe ni domin ni ne ƙasa da ku ba don na fi ku ba. Rarraunanku ya fi ƙarfina in ban tsare masa haƙƙinsa ba. Ƙaƙƙarfanku rarrauna ne in na tsare masa haƙƙoƙinsa. Allah ya gafarce ni ya gafarce ku. Haka kuma an samu cewa wata rana Sayyidi Umar yana ciwon ciki mai tsanani, an je samo zuma da za a haɗa da magani ba a samo ba. Sai wani a cikin sahabbai ya ce a ɗebo ta baitul mali. Umar ya ce bai yarda ba, sai majalisarsa ta yi shawara ta yarda. Misalai ba su da iyaka, mun ba da waɗannan don yara su samu jagora. Annabi Muhammadu da Bayahude. Wata rana Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya tara mutane yana wa'azi a Madina. Sai wani Bayahude ya ce yana da tambaya. Annabi ya ce Allah ya sanarce mu. Bayahude ya ce ka ce komai a duniyan nan yana cikin Alƙur'ani. In haka ne, ina ayar da ta nuna yawan gurasar da mudun alkama ɗaya zai yi?
Annabi ya ce akwai. Sai sa aka kirawo wata mace mai yin gurasa ya tambaye ta. Mai gurasa ta ce ya manzon Allah, idan an sirfe ta za ta yi gurasa 3, in kuma ba a sirfe ta ba za ta yi 3 da rabi. Manzon Allah ya ce da Bayahude to kaji. Bayahude ya ce ai ayar nake so a Alƙur'ani ba maganar mai gurasa ba. Annabi ya ce Allah ya ce ka tambayi ahalin abu in ba ku sani ba, wannan mace ita ce ahalin gurasa. A nan take Bayahude ya ce ka gaskata ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasiyar Annabi Luqman ga ɗansa. Annabi Luqman ya yi zamansa na annabci akan wa'azi ga al'umma wajen amri da nahyi, kuma irin abubuwan da ya yi wa'azi a kansu har yanzu ba su gushe suna da amfani ba. Abin tsoro da mamaki ma shi ne yanzu ne ma aka fi buƙatar su. Galibin abubuwan da ya farfaɗa suna nan dalla-dalla a Alƙur'ani mai tsarki. Wasiyar da ya yi wa ɗansa iri biyu ce, ta farko ta kan wa'azi gaba-gaɗi, ta biyu kuwa da misalai don mai hankali ya lura. Za mu fi son yara su karanta irin ta misalin domin ba ta buƙatar ilimi da zurfin hankali kafin a gane. An sanar cewa shi ɗan Annabi Luqman saurayi ne mai ladabi da biyayya da kawaici, ba abin da yake tsoro irin ɓata wa mutane, har saboda haka yake ɗari-ɗari da su. Mahaifinsa ya yi ta ƙoƙarin nuna masa cewa in ya sa aikin alheri a gabansa, kada ya damu da abin da mutane za su faɗa, amma ina! Wata rana sai ya ce da ɗansa ya jawo alfadarinsa su je yawo, da rana tsaka ne kuwa. Annabi Luqman ya hau, ɗansa yana korawa, ga kuwa rana fatsar-fatsar. Can sai wasu mutane suka ce, don Allah ka ga wani tsoho marar tausayi ya bar yaro a ƙasa shi ko yana sama ya huta da zafi. Sai Luqman ya sauka ya sa ɗansa ya hau, ba su je ko nan da can ba, sai wani mutum ya ce, kai wannan wani irin yaro ne marar tausayi, ba ka barin tsoho ya hau? Daga nan sai yaro ya sauka, suka ci gaba da kora alfadari. Da suka zo wani wuri sai waɗansu dattijai suka ce yau ga wasu wawaye, yaya cikin wannan rana mai zafi za ku kora dabbar hawa maimakon ku hau? Sai Luqman ya hau tare da ɗansa. Jimawa kenan da hawansu, sai ga jama'a na cewa wannan ɗaukan alhaki da yawa yake. Yaya za a wahalar da dabba haka? Don me ɗaya bai hau ba ko kuma su kora ta haka? Daga nan Luqman da ɗansa suka dawo gida ya ce da shi, to ya kai ɗana, ka ga duniya yadda take, komai ka yi akwai mai kushe maka, don haka in za ka yi abu ka auna, in na alheri ne ka yi gabanka gaɗi, in ka dakata surutun mutane sai ka mutu a zaune. Ɗan adam mai wuyar gane hali. Alheri ɗaya lada 10. Koyaushe mutum ya yi wa ɗan wani ko wata alheri, Ubangiji zai saka masa da kamar riɓi 10, sai dai in can cikin zuciyarsa akwai wata munaƙisha. Wani ɗan taliki da matarsa da ‘ya'ya 2 ya wayi gari ba shi da abin da zai ci, kuma ba shi da ko kwabo. Duk inda ya saba bubbugawa ya je bai samo ko da ƙarfen fana ba. Can la'asar sakaliya sai ya dawo gida hannu rabbana. Sai ya ce da matarsa ta sanya ruwa a tukunya ta dafa, don ma yara su ga alamar ana abinci. Almuru ta kawo kai kenan sai ya ji ana sallama a ƙofar gidansa. Da ya fito sai ga wani ya zo gare shi da cewa ya taimake shi da abin da zai ci, domin tun safe bai sa hatsi a baki ba. Sai ya koma cikin gidansa ya ce da matarsa yau fa ana wata sai ga wata. Kin ji abin da mai sallaman nan ya kawo shi? Matarsa ta ce to yaya za ka yi banda ka sallame shi? Ya ce to ai abin da tausayi, ba wani abu da za mu yi masa? Ta ce da ba mu yi wa kanmu ba? Ya ce shi ya san abin da muke ciki ne? Shin kazan nan tamu ta fara kwanci ne? Ta ce yau ɗin nan ta fara. Ya ce je ki ɗage ta, ki ɗebo ƙwan mu ba shi. Matar ta je ta kawo masa ƙwai, ya kai wancan mutum da cewa ba su da komai sai ƙwan nan. Mutum ya karɓa, ya yi godiya ya tafi. Da gari ya waye sai ga wani baƙo daga ƙauye ɗauke da kwando cike da ƙwai. Ya ce jiya ne bayan almuru sai shauƙinka ya zo min rai, saboda na daɗe ban zo ba, don haka na yo sammako na zo don in gan ka. Wannan ƙwai ma da kasuwa ne niyyar kaiwa, sai na ce gara in kawo ma in jaddada zumunci. Ya shiga da ƙwai ya ƙirga, sai ya tarar guda 100 ne cif, amma guda 10 sun fashe. Sai ya tambayi matarsa cewa ƙwan kazan nan nawa ne? Ta ce guda 10 ne, amma ɗaya fasasshe ne. Ya ce wane mutum? Allah da girma yake. Dama ya ce riɓi 10 yake saka alheri. Kin ga ƙwan nan 100 ne, kuma 10 fasassu ne daidai wa daida. Kashi na 2, yin ishara da mutane. Zurfin hikimar Hausa. Nan ba da daɗewa ba a ƙasar malumfashi,
an sace maraƙin wani bafullaci. Rahoto ya kai ga 'yan doka, aka shiga bincike. Wani mai farin kaya mai bincike ya samu labarin ƙauyen da aka sayar da san, amma bai samu sunan wanda aka ce ya saya har ya yanka ya sayar ba, an dai masa kwatanci. Da ya zo ƙauyen sai ya zazzagaya a hankali har ya zo wani ƙofar gida, inda ya tarar da wani ɗan yaro da magirbi yana haƙa a jikin bango. Gidan kuwa a nan aka yanka sataccen maraƙin. Sai ya tambayi yaron ko a nan ne aka yanka maraƙi? Yaro ya ce a nan ne. Ashe uban yaro ya saurara, sai ya ce kai waske, kai dawa? Sai yaro ya gane cewa ya yi kuskure da ya amsa, don haka ya waske. Sai ya ce wani mutum ne da ban haushi, ya same ni ina haƙa a ramin gafiya ko zan samu nama yau, sa'an nan yake tambaya wai a nan aka yanka maraƙi? Ni kuma dan haushi na ce masa a nan ne. Ɗan doka mai farin kaya sai ya yi gaba. Komai dabararka wani ya fi ka. Wata rana zakara ya yi sammako zuwa gidan suna a wani ɗan ƙauye. Ya yi nisa kenan sai yin yawa ta hange shi. Sai ta sha kansa ta dawo kan hanya ta kwanta kashangare, niyyarta da ya zo ta kama shi ta cinye. Zakara ya iso kusa da ita kenan, sai wani tsohon ɓera ya fito daga sunkuru ya ce da zakara ina zuwa? Zakara ya ce na ganta, amma ai mushe ce. Ɓera ya ce ai da ranta, domin yin yawa in ta mutu bakinta buɗewa yake yi. Da jin haka sai yin yawa ya buɗe bakinsa. Sai ɓera ya ce ka ga mushen naka. Nan take zakara ya arce zuwa gida, yana mai godiya ga ɓera. Shi yasa komai dabararka sai ka ga wanda ya fi ka. Maganin haka kawai a yi gaskiya. Nan fa ake yin ta. Da daɗewa waɗansu abokai uku suna zaune da daddare suna hira, sai suka hangi wuta tana ci akan wani ƙaton dutse. Ɗayansu ya ce wannan dutse da girma yake, ka ga wutan nan ta fi kwana 20 tana ci. Sai ɗayan ya ce ai ta dinga yi kenan har fiye da kwana 40, lallai dutsen nan na ɓuli da girma yake. Na ukun ya ce a ina kuka ga girman dutse ba ku ga na Kamaru ba? Ai in wuta irin wannan ta kama har shekara take yi tana ci. Sai suka ce to malam da damuna fa? Malam sai ya ga an kama shi ba shi da mafita sai ya ce wane mutum, nan fa ake yin ta. Sai suka bushe da dariya, wato dai an gane mutumiyar aka shera. Hikimar iya mulki. An ba mu labari cewa zamanin marigayi Madakin Kano Mahmudu, talakawan wani ƙauye a ƙasar Bichi sun yi bore a kan haraji. Bayan sun ƙi biya har sun koro dagaci da jifa. Lokacin da dagaci ya kai rahoto wajen hakimi, sai aka aika da dogari da yaran hakimi a binciko. Ai dogari da yaron hakimi a guje suka dawo, suka sanar cewa ai mutanen sun yi shigar yaƙi, domin sun fito mazansu da matansu riƙe da kwari da baka, mashi da gatura, kuma har sun fito da karnukansu na farauta. Ganin abu ya kai haka, sai hakimi ya aika zuwa ga sarki, daga nan kuma aka gaya wa Rasdan. Shi Rasdan bai yi wata ba, sai ya gaya baturen 'yan sanda cewa a tafi da shiri zuwa ƙauyen a kamo masu boran. Da wannan magana ta dawo gaban sarki, sai Madaki Mahmud ya yi wuf ya ce yana roƙon sarki a bari ya fara zuwa da kansa kafin a je da 'yan sanda. Da Turawa suka ji wannan sai suka ce fau, haka ba za ta yiwu ba, tunda aka ce har mutane sun ɗauko makamai, maganin 'yan sanda masu bindiga. Duk da haka Madaki ya dage cewa yana roƙo a bari ya fara zuwa, tunda shi ne kansila mai kula da hakimai, haraji da sauran irinsu, kuma duk ga matansu da 'ya'yansu a wajen, da ƙyar dai Turawa suka yarda ya je. Gogon naka da zuwansa Bichi, sai ya aika ƙauyen da saƙo cewa sarki ya aiko shi gare su, na haka su tare dukkansu a cikin shirinsu kada a rage kowa. Kafin a ce menene wannan sun yi cincirindo a bakin kasuwa mazansu da matansu. Can sai ga Madaki tare da hakimi, dagacin garin da malaman hakimi. Wuri ya yi tsit ana jiran a ji saƙon sarki. Sai Madaki ya ce jama'a sarki ya gaishe ku, ya kuma gaishe ku. Ya ce in gaya muku cewa ya sami labarin abin da ya faru tsakaninku da mai garinku, wanda har abu ya kai da tashin hankali. To abin da sarki ya ce in faɗa muku shi ne, lallai bai taɓa cewa ku biya haraji ba, saboda haka gaskiyarku da kuka ƙi. Nan da nan sai wuri ya ɓarke da hayaniya ta godiya da cewa Allah ya bar sarki, Allah ya bar sarki. Madaki ya ce amma abin da sarki ya gaya mai garinku ya karɓa gare ku shi ne kuɗin arziki, don haka ya turo ni in ware masu arzikinku da matsiyatanku, don mu sallami matsiyatanku masu arziki su biya. Nan da nan sai wannan ya dubi wannan ya ce waye zai yarda a kira shi matsiyaci.
Sai wani dattijo ya fito ya ce ranka ya daɗe, duk cikinmu nan babu matsiyaci, saboda haka muna so mu je mu kawo. Madaki ya ba su lokaci aka taro harajin ƙauyen tsaf, wanda a wannan lokacin bai kai ya kawo ba. Madakin Kano ya kawo haraji ba da an je da bindiga an yi kashe-kashe ba. Wannan ya sa mun tuna da wata mashahuriyar shawarar da Halifa Mu'awiya ya taɓa bai wa ɗansa Yazidu cewa, in za ka biya buƙata da harshe, kada ka sa alƙalami, inda alƙalami kar ka sa takobi. Madakin Kano Mahmud ya zama Mu'awiyanmu. Wayo maganin wayo. Koyaushe a ƙasar Hausa, a ko'ina akwai bambaɗo, wato maroƙin baki. Al'adar maroƙi ita ce yabon mutum. A cikin irin wannan hali har yakan wuce gona da iri domin yakan faɗi abubuwan da ba haka suke ba. Duk da haka, mutanen da aka yaba ba sa samuwa sai a ga sun ba da wani abu. Waɗansu ma sun fi son irin wannan mafificin yabon, ko da yake sun san ba haka ba ne. Wata rana cikin ranaku mai bambaɗo ya je roƙo gidan wani bafullace a wani ƙauye a ƙasar Gombe. Lokacin da ya ji almuru ta kawo kai, sai ya fara kirari da cewa, ɗan mai shanu zambar alif, ɗan sarkin Fulanin Gombe, jikan Jauro wane da wane, duk wani bafullace bayanka yake, da dai sauran irinsu. Bafullace ya fito daga gidansa ya ce da shi ya gode da zuwansa, ya kuma yi baƙin ciki cewa an kai shanu riga ba dama ya ba shi karsana, domin al'adar su kenan, amma ya dawo da safe ya karɓi karsana. Bambaɗo ya ƙwalla godiya da sabon yabo marar misali ya yi sallama, sassafe ya dawo, tun daga nesa ya kwarara waƙar yabo da harshe mai balaga, ya faɗi ya yi gaisuwa. Bafullace ya ce, to Bambaɗo ka zo? To madalla, ka sani jiya ka zo ka yabe ni da kalmomi masu daɗi, na kuma ji daɗi, amma na san ƙarya kake yi, shi ya sa na ce zan ba ka karsana don kai ma ka ji daɗi, saboda ni ma ƙarya nake yi. Nan aka bar Bambaɗo tiris, ba karsana ba wayo. Aikin Allah sai kallo. Wani mutum ya fito daga gidansa zai tafi wajen aikinsa, sai ya kicibis da wani babban abokinsa. Ya tambaye shi da cewa yaushe ya zo? Abokin ya ce a ran nan kwanansa 2, amma har ka kwana 2 ban samu labari ba, in ji mutumin. Ai jiya na je gidanka ba ka nan, in ji abokin. Yaushe? Da ƙarfe nawa? In ji mutumin. Da ƙarfe 10 daidai, in ji abokin. Sai mutumin ya ce to wallahi tun shekaran jiya Asabar da na dawo ban fita ko'ina ba sai fitowar nan tawa. Can sai abokin ya ga an kama shi sharaf sai ya ce wai aikin Allah sai kallo, sai jama'a da ke gurin suka yi murmushin ji masa kunya. Barkwancin Maguzawa. A cikin tarihin Hausa ba waɗanda suka fi Maguzawa iya magana, balle wajen karin magana da barkwanci. Su Maguzawa su ne tsantsar Hausawa. An ba da labari cewa wani Bamaguje ya haɗa tafiya da wasu mutane, da dare ya yi sai suka nemi wajen kwana, sai suka ga gidaje guda biyu, ɗaya ana ce da shi gidan arziki, ɗaya kuwa gidan mutuwa. Abokan suka ce tun daga gidan arziki, me zai kai mu na mutuwa? Bamaguje ya ce ni na fi son na mutuwa, domin ba ta saɓa alƙawari, tana kan kowa, amma arziki ba shi da tabbas. Aikin lauya ba sai da karatu ba. A cikin birnin Kumashi an taɓa yin wata shari'a mai ban sha'awa tsakanin wani lauya da wani Bahaushe. Akwai wani wai shi Alhaji Barau na Malam yana zarafi da wani ɗan Ashanti. A cikin halin zama sai shari'ar kuɗi ta haɗa su. Shi Ashanti ya yi ƙarar Alhaji Barau har da ɗaukar lauya. Ranar shari'a Alhaji Barau bai ga abokin shari'arsa ba sai lauya. Saboda haka sai ya ce da mai shari'a shi sai wanda ya ƙararsa ya zo. Mai shari'a ya yi ƙoƙari ya nuna masa cewa haka ake yi, domin lauya yana da izini. Alhaji ya nuna cewa lauya bai san komai game da wannan magana ba. Mai shari'a ya nuna cewa lallai lauya ya san komai. Alhaji Barau ya roƙi mai shari'a ya ba shi izinin nuna cewa lauya bai san komai ba. Mai shari'a cikin barkwanci ya yarda. Sai Alhaji ya sa hannunsa a aljihu ya kaɗa tsabar kuɗi ya ce da lauya menene aljihuna? Lauya ya ce tsabar kuɗi. Daga nan sai Alhaji Barau ya fito da hannunsa a dunƙule ya ce tsabar kuɗi nawa na ɗebo? Lauya ya ce ban san yawansu ba, amma ka ɗebo kaɗan. Sai Alhaji ya buɗe tafin hannunsa ba komai, ya ce ka gani ko mai shari'a? Lauya bai san komai ba ya shiga maganata. Kotu ta fashe da dariya. Mai shari'a ya ba da izinin a je a sasanta. Hikimar alƙali. Akwai wasu abokai biyu waɗanda komai tare suke yi.
amma ɗaya daga cikinsu ya zarta wajen abin hannu. A cikin wannan hali ne rancen kuɗi ya shiga tsakaninsu. Shi wanda ya zarta samu ya karɓi rancen abokinsa na Naira 200 a kan sharaɗin zai ba shi kashegari. Kamar da wasa abu har ya kai ga ɓatawa domin bai biya shi ba har an kai fiye da wata guda. Ganin haka sai mai kuɗi ya kai ƙara wurin alƙali. Da alƙali ya ji yadda magana take sai ya ce ya bari sai jibi ya dawo. Bayan alƙali ya koma gida sai ya aika a kira wanda ake bi bashi. Ya ce da shi na neme ka saboda ina da ‘yan kuɗi kamar Naira 300,000. Ka san mu alƙalai ba dama mu yi kasuwanci, kuma ba shi yiwuwa haka kawai in yi ta ajiye kuɗi ba an yi wani zarafi da su ba. Shi ya sa na ga gara in nemi ƙwararrun ‘yan kasuwa in ba su a riƙa juyawa don in riƙa samun wani abu. Kuma na bincika na ji cewa kai amintacce ne, shi ya sa nake so in danƙa ma wannan kuɗin da yarjejeniya a yi min kasuwanci da su. Da jin haka sai mutumin ya gigice ya fara sambatu da cewa ai haka shi ne daidai ranka ya daɗe, haka ma wane muka taɓa yi da shi, ya kuma ji daɗin abin. Alƙali ya ce da shi ya tafi sai gata ya zo ya karɓa domin suna banki. Da tafiyarsa sai ya aika aka kira mai ƙara ya ce da shi maza ka je wurin abokinka ka ce ya baka kuɗinka, in ba haka ba za ka zo ka gaya min. Kafin a ce meye wannan sai ga shi a gidan abokin. Ya ce na zo lallai ka bani kuɗina. Ya ce an hana ka. Mai kuɗin ya ce to ina sanar da kai daga nan wajen alƙali zan tafi domin na gaji da wannan rashin kunya. Nan da nan ya rarrashe shi ya dakata, ya shiga gida ya ƙirgo kuɗinsa Naira 200 fes ya ba shi. Da lokaci ya yi sai ya je wajen alƙali bisa alƙawarinsu. Alƙali ya ce tashi ka bani wuri, maci amanar abokai. Wannan al'amari a Zaria haka ya faru, kuma duk mutanen suna nan. Kun ji hikimar alƙalai don tabbatar da haƙƙin marar ƙarfi. Ganin zarau. Wani bamaguji wata rana ya taɓa cewa shi dai ba don mutane za su yi magana ba sai ya cinye naman sa guda. Jin haka sai mutane suka shirya ƙure shi, sai suka yi karo-karo suka sayi sa suka yanka suka gyara shi kaf. Aka yi shela cewa kada wanda ya ci komai. Aka kira bamaguje aka yi tsit. Bayan ga nama kwando-kwando an gasa wani an soya wani kuma an dafa. Can gogon naka sai ya je juji ya ɗauko ƙahon sa ya fara gwaguya. Nan da nan sai wani ce yau ga nama, yaya za ka ci ƙaho? Sai bamaguje ce dama na zaci haka, kun ce ba za ku yi magana ba, ina ruwanka, ko ƙaho ba jikin sa yake ba? Dama na san ku mutane ba kwa iya ganin zarau sai kun tsinka. Wasiyar uba cikin hikima. Akwai wani mutum da ɗansa ƙarami, kullum cikin dare yakan riƙa yi masa wa'azi a sha'anin zama da mutane. Tun yaro bai balaga ba sai Allah ya yi wa uban rasuwa. A ranar ƙarshe kafin ya mutu sai ya ce da ɗansa, wataƙila ciwon nan nawa ba na tashi ba ne, saboda haka akwai wasiyoyi da nake so in gaya ma, amma zafin ciwo ba zai bari ba. Don haka in na rasu ka je wajen tsohon doki da kiyashi da kumurci da kare za su gaya maka abin da zan gaya ma. Yana gamawa sai ya rasu. Bayan an gama zaman makoki sai yaro ya niyyata ya tafi wurin tsohon doki ya gaya masa saƙon mahaifinsa. Tsohon doki ya ce lalle mahaifinka ya yi maka wasiya mai kyau. Ka gan ni a nan ko turke na ba a share ba. Har yanzu ban karya kumallo ba. Ruwan sha sai na yi haniniya akai-akai ake tunawa da ni, wai kawai domin na tsufa. Lokacin ƙuruciyata ba abin da ba a yi min. In an hau ni ina nagarta har fitowa ake yi ana kallo na ana guɗa. Amma yanzu ina, don haka komai za ka yi lokacin ƙuruciyarka. Wannan shi ne dalilin wasiyar mahaifinka, sauka lafiya. Daga nan yaro bai zarce ko ina ba sai wajen kiyashi, ya gaya masa saƙon ubansa. Kiyashi ya ce lallai akwai wasiya kuwa, biyo ni ka ga abin da yake nufi. Suna cikin tafiya sai suka yi kicibis da mushen kyankyaso. Kiyashi ya ce ka ga wannan mushe ba shakka ya raba ni fiye da 100 a girma, saboda haka ba zan iya jinsa in kai ramina ba, bayan kuma ina so saboda abincina ne. Yaro ya ce gaskiya ne. Kiyashi ya ce tsaya ka gani. Sai ya je kira kiyasai 'yan uwansa rututu. Nan da nan suka gewaye mushen kyankyaso suka ja giririri har cikin raminsu. Yaro ya ce to me kenan? Kiyashi ya ce ko me za ka yi, kada ka yi kai kaɗai sai da jama'a, jama'ar kuma taka. Wannan shi ne wasiyar mahaifinka. Yaro ya yi godiya ya tafi wurin kare, ya gaya masa abin da ke tafe da shi. Kare ya ce zo mu je. Kare ya wuce gaba, yaro yana bi har suka zo wata makarantar allo mai almajirai da yawa, an hura wuta ana ta karatu.
Daga tsayawansu sai aka fara jifan kare ana kolo-kolo, da ƙyar suka tsere. Ba su tsaya ko'ina ba sai gidan wani mafarauci. Daga ganin kare sai aka ba shi abinci, aka goge masa jiki, aka ɗaura masa fata a wuya. Kare ya ce da yaro, to ka gani, lokacin da muka je makaranta ba a yi wata-wata ba sai aka kore mu, amma da muka zo gidan mafarauci ga irin alherin da aka yi mana. Saboda haka komai za ka yi a duniya ka yi tare da masoyinka a inda ake son ka. Yaro ya sallama da kare ya tafi neman inda kumurci yake, da ƙyar ya same shi a cikin wani kogon kuka, ya gaya masa abin da ya kawo shi. Kumurci ya ce, babu shakka babanka mutum ne mai tsinkaya. Yanzu ka gan ni nan a ɓoye, ba na fita da rana, kuma ko da daddare sai an yi barci, don in ba haka ba da an gan ni sai a bi ni da duka a kashe ni. Ka san dalili? Yaro ya ce, a'a. Kumurci ya ce, harshena da bakina su suka ja min wannan bala'in, don haka ka kiyayi harshenka da bakinka. Abin da babanka yake son gaya maka kenan. Yaro ya yi godiya, ya yi sallama ya tafi. Ko a ruwa ɓarawo sai ya yi gumi. A zamanin da a ƙasa ake tafiya ko a hau dabbobi. Wani bature mai aiki a wani gari a ƙasar Liban an yi masa canjin aiki zuwa wani gari. Tsakanin garuruwan biyu tafiyar raƙumi ta kwana huɗu ce, saboda kayansa yana da yawa har sai da ya hayar raƙumi 10. A cikin ayarin akwai mai raƙuman da yaransa 10, wato har baturen su 12. Shi mai raƙuman kuma yana da alfadara wadda yake hawa. Saboda zafin hamada tafiya da safe zuwa walaha da kuma la'asar zuwa magariba ake yi. A rana ta uku sai mai raƙuma ya ga baturen baya cikin irin walwalar da ya saba ganinsa a cikinta. Sai ya tambaye shi, bature ya ce da shi ba komai. Duk da haka mai raƙuma bai gamsu ba, ya matsa masa lalle akwai wani abu, domin da ba haka yake ba. Bature ya ce, ai kunya ce ta hana ni in faɗa, saboda ganin irin kirkinka da na yaranka tun ranar da muka taso. Amma abin da nake ciki shi ne, ‘yan kuɗina fan 100 da nake haba-haba da su ne ban gani ba, kuma ni na ga ba mu sauka cikin mutane ba tun da muka taho, shi ya sa na kasa cewa komai. Mai raƙuma ya ce, in Allah ya yarda kuɗinka za su fito, ba dama a samu ɗigon zamba a gare ni da cikina. Ayari ya ci gaba da tafiya har aka zo inda za a kwana gari ya waye a isa inda za a je. Can bayan an huta, sai mai raƙuma ya kira yaransa su 10 ya jera su. Ya ce, ya ku yarana, shekara da shekaru ina tare da ku a cikin wannan sana'a, ba a taɓa samun ha'inci ko rashin gaskiya game da ku ba. To yau Iblis ya yi halin nasa. Wannan bature da ya ba mu amanar kayansa ya gamu da sharrin shaiɗan a cikinku. An yi masa satar kuɗi, kuma ɓarawon na nan a tsakaninku. Kun ga alfadaran nan tawa? Ba daidai take da sauran alfadaru ba. Ita ta fito daga tsatson Biraƙa, wadda mai tsira da aminci ya hau ranar Isra'i, saboda haka mai albarka ce. Yanzu ga ta can na ɗaure ta cikin hemata, kowannenku zai shiga hemar ya ja jelarta. Baiwar da Allah ya ba ta ita ce, duk wanda ya saci kuɗin nan, in ya ja jelar sai ta yi kuka, saboda haka bismillah. Yaran suka shiga suna fitowa har suka gama alfadara ba ta yi kuka ba. Bature ya gigice. Mai raƙuma ya ce da yaran su sake jeruwa su buɗe tafin hannunsu. Daga nan sai ya bi kowane hannu yana sansanawa har zuwa na ƙarshe. Da ya gama sai ya nuna na shida ya ce, kawo kuɗin mutane. Nan da nan ya yi ikirari ya ce a raka shi inda suka kwana jiya. Aka raka shi, ya tono su a cikin yashi. Da suka iso gari za su yi sallama sai baturen ya ce, na roƙe ka ka gaya mini yaya kai ka gane. Ya ce, da yake za mu rabu bari in gaya maka. Abin da na yi shi ne na shafa jelar alfadarar turare. Tun da na ce ta yi kuka in ɓarawon ya ja, ba shakka ba zai ja ba, kuma duk wanda bai sata ba zai ja. In kuma ya ja hannunsa zai ɗau ƙanshin turaren. Shi ya sa da na bi su na sansana hannayensu sai na tarar na ɓarawon ne kaɗai marar ƙanshi. Ka ji yadda hikimar take. Wassalam, a yi zaman gari lafiya. Farfesa da mai fito a kogi. Wata rana, wani babban farfesa na ilimin kimiyya ya tashi zuwa wani gari. A cikin halin tafiya sai ya kawo bakin wani kogi inda ake fito da ɗan wani jirgi. Duk wanda zai tsallake kogi yakan biya kuɗi kafin ya shiga jirgin. Farfesa ya ba da nasa kuɗin, ya ce a ba shi shaida, wato receipt. Mai jirgi ya ce shi ba ya ba da wata shaida. Shaidarsa kawai shiga jirgi a haye da mutum. Sai farfesa ya matsa da cewa a ba shi a rubuce. Mai jirgi ya ce, ai ni jahili ne ban iya rubutu ba. Farfesa ya ce, tun da baka iya rubutu ba, ka yi zaman duniya a banza. Mai jirgi dai ya gunaguni a kan oho, a je ya yi zaman duniya a banza ɗin.
Duk fasinjoji suka shiga tare da farfesa mai jirgi ya tuƙa. An yi nisa, an rage gaci kaɗan, sai kuwa sabon ruwa ya kawo yana tamban-tamban da jirgi. Sai mai jirgi ya ce, ya ku jama'a, da juye na ga ya fi kyau kowa ya tsalle ya faɗa ya iyo ya ƙarasa gaci. Kafin a ce me wannan kowa ya tsalle ya yi iyo ya kai gaci. Farfesa yana zaune, mai jirgi ya ce, to farfesa sai ka faɗa domin ni ma zan tafi in bar jirgin. Sai ya ce, ai ban iya ruwa ba. Mai jirgi ya ce, ba ka iya ruwa ba? In haka ne ka yi zaman duniya a banza. Ya doka tsalle ya haye ya bar farfesa. Yarinya da malamin yawon duniya. A wani gari mai suna Jeka, an yi wani mutum da ya damu da cewa shi dai so yake yawon duniya ya sami irin ilimin zama da mutane, ya koyi duk irin makirce-makircensu, maguɗinsu, sharrinsu da hairinsu, jamhuru, fasaha, balaga da ilimin ishara na ilmul hali da dai sauran ishara har na ilmul hali da dai sauran ƙulle-ƙulle, kurɗe-kurɗe da duk sanin inda mutum ya kwana a kowane lokaci da sa'a. Da ya gama shiri ya yi niyya sai matarsa ta ce da shi, Allah ya sa a dawo lafiya, amma tana fata bai bar wani abu a gida ba. Ya ce, ai ban bar komai ba. Tun da ya fice ba wanda ya ƙara jin labarinsa har shekara 10. Bayan ya tabbata komai ya tafi nema ya samu, sai ya juyo zuwa gida. Lokacin da ya kusa isowa garinsu, sai ya zamana rana ta ɗaga kaɗan daidai ban ruwan dawaki. Sai ya hangi wata rijiya da wata budurwa tana ɗiban ruwa. Ya ƙaraso ya ce da yarinya ta zuba dokinsa ruwa ya sha. Sai ta dube shi sheƙai ta ci gaba da jawo ruwa. Ya ce, ke yarinya ba kya ji ne? Ta ce, ina ji bawan Allah. Ya ce, to zuba dokina ruwa ya sha mana. Ta ci gaba, ta yi buris da shi. Sai ya ce, ke ‘yan mata, ki yi a hankali, daga yawon duniya nake, saboda irin halayen mutane balle na mata. Kin ga kundin nan? Duk ba komai sai ilimin irin duk jamhurin duniyan nan. Ba irin kisisinar da ban sani ba. Zuba wa doki ruwa baki isa in tanka da ke ba. Sai ta ce, in ga kundin? Yanzu duk komai na cikin nan? Kuma ka san komai? Ya ce, na fa sani. Sai ta jefa kundin a rijiya tsundum ta ce, ka san wannan? Jita daga yara. Akwai waɗansu abokai guda biyu a wani ƙauye, ba su da wata sana'a sai satar kayan rafi. Koyaushe suka je rafi, sai ɗaya ya shiga, ɗaya kuma ya tsaya daga waje. Idan na wajen ya ga wani mutum yana zuwa, ya tsawatar da cewa ana ganinsa, shi kuma sai ya lif. Haka suka yi ta yi shekara da shekaru. Kwaram ran nan, sai ɗaya ya rasu. Bayan zaman makoki, sai ɗaya ɓarawon ya fara tunanin yadda zai yi saboda mutuwar abokinsa. Bai san wata sana'a ba sai satar kayan rafi, kuma shi ba ya je wajen wani ya ce su je sata ba. Don haka sai ya sake tunani, yana da yaro ɗan shekara 10, sai ya ga gara ya amfani da shi. Gari na wayewa sai ya kama hannun yaron suka tafi rafin da ya saba zuwa da marigayin abokinsa. Da zuwansu bakin rafin sai ya gaya wa yaron cewa zai shiga ya tsinko gwanda, amma idan yaron ya ga wani yana zuwa ya sanar da shi don ya ɓuya kada a gan shi. Sai yaron ya ce, baba, kana da rafi ne? Ya ce, yi mana shiru, ina ruwanka? Da shigarsa rafin, sai yaron ya ce, baba, wani yana ganinka. Sai ya fito a guje, ya ce, yana ina? Wane? Yaro ya ce, Allah ne yake ganinka. Nan take, uban yaro ya kama ruwa ya ci shi ya zugum can ya nisa. Ya ce, ba shakka ajiyar Allah tana nan a ko'ina, balle a inda ba a zato. Na daina sata daga yau. Karen bana maganin birin bana. Wata rana an yi wani abin sha'awa a tashar kuka ta Kano. Wani ɗan amalanke ne ya yi wa wani ɗan tasi jam har jikin tasin ya lotse. Nan da nan jama'a ta taru ana neman sasantawa. Har mai tasi ya haƙura zai tafi, sai ga wani ɗan sanda a kan basukur. Nan da nan ya shiga magana ya ce bai yarda ba sai a tafi headquarter. Aka ba shi haƙurin duniyar nan ya ƙi. A ƙarshe dai aka ce da ɗan amalanke ya kawo wani abu a bashi. Ba shi da komai sai naira 1. Aka rarrashi ɗan sanda ya karɓa, ya jefa aljihu. Za a watse kenan, sai wani farar hula ya ɓullo ya tambaya abin da ake yi. Aka sanar da shi abin da ya faru, sai ya ce, yau menene naira 1? 5 za a bashi. Sai ya sa hannu a aljihu kamar zai ɗauko wani abu a aljihunsa yana cewa da ɗan sandan, malam, kawo wannan nairar a baka 5. Ɗan sanda ya dawo da naira hannun ɗan amalanke. Sai nan da nan shi farar hulan ya galla ɗan sanda mari ya ce, kama ni mu je headquarter, ka ce na mare ka don ka karɓi hancin naira 1. Sai kowa ya ɓarke da tsuwa.
ɗan sanda ya hau basukur ya tafi da yatsun mari a kunci ana ta yin sowa. Niyya da basira gandun aiki. A zamanin yaƙin duniya na biyu an yi wani abubuwan bajinta, ƙwazo da ƙuru ba su da iyaka. Irin waɗannan abubuwa ya kyautu yara su san su don gaba. Saboda haka ne za mu ba da labarin bajinta da ƙwazo da basirar wani ɗan sandan ciki na Ingila. Lokacin da Jamus suka cinye ƙasashe suka mamaye ƙasar Turai, sai ya zamana aikawa da saƙon hannu zuwa ga Rashawa abu ne marar yiwu, domin duk ta inda za a ratsa zuwa Rasha, Jamusawa suna nan sun kuma sanya ido su ga wani baƙon abu. Ingilishi suna so su aika da saƙon hannu zuwa ga kwamandan rundunar Rasha. Kafin a je wajen sai an bi ta ƙasar Faranshi, an ƙetara ta Switzerland, an ɓulla ta Yugoslavia kafin a tarar da Rashawa. Hedikwatar 'yan sandan ciki na Ingila sai suka zaɓi wani gwarzo a cikinsu. Ranar da zai tashi sai shugabansu ya kirawo shi ya ce da shi gwamnati ta zaɓe ka. Ka kai saƙo wurin Marshal Timoshenko. Za a sanya ka a jirgin sama mai laima a kai ka kusa da Paris a jefa ka. Za ka sauka a wani daji mil 10 daga Paris da ƙarfe 1 na dare. Da ka sauka in ka ɗauki kamfas ɗinka ka ga gabas, ka yi tafiya yadi 100 kofi zuwa hagun, za ka tarar da tsohon basukur. Akwai fitilar kananzir, ka kunna, ka tura har ka zo babbar hanya. Daga nan ka hau zuwa otal mai suna Edward Sell. Ka jingine basukur, ka shiga daidai ƙarfe 2 ba kwata. Kar ka saɓa, ka shiga hallaka. Wanda yake aiki a lokacin zai kunna taba da ya ganka, daga nan zai baka ɗaki. Bayan ƙarfe 3 da kwata ka fito daga ɗakinka ka je cikin lambun otal kana shawagi. Wani mutum zai zo da jarida a hammatarsa ya zuwa kujera mai fitila. Bayan ya yi karatu zai bar jaridar a nan ya tafi nasa zarafi. Kai sai ka ɗauki wannan jarida ka je ɗakinka ka duba shafin talla, a nan za ka ga abin da za ka yi. A dawo lafiya, Allah ya kiyaye. Kada ka mance da cewa sirrin aikin 'yan sandan ciki shine aiki da hankali. Nan da nan ɗan sanda kamun a ce miye wannan ya sauka a gefen Paris ya tarar da komai yadda aka gaya masa, ya kuma yi duk abin da aka ce ya yi. Da ya duba shafin talla ya fassara saƙon, sai ya ga an ce da shi nan take ya je ƙofar otal zai tarar da mota sabuwa mai lamba kaza. A cikinta akwai wata ƙatuwar jaka cike da kuɗin Ingila fan 20,000. A cikinsu guda ɗaya ce tak ɗauke da saƙon da ake so Marshal Timoshenko ya samu. Ya fito ya ɗau mota ya kama hanya. Ya yi awa guda kenan yana tafiya, ya zo wata kwana sai ya ga mutum a kwance rasha-rasha. Ya ja birki don kada ya taka shi, kuma ya tabbata an kaɗe shi ne ya mutu an bar shi. Sai ya fito ya kama ƙafarsa zai janye don ya samu hanya. Sai wuf, mutumin ya miƙe ya zaro da barbar. Ya ce, ni ɗan sandan cikin Jamus ne, sunanka Robinson, yau ka sauka daga Ingila, a motarka akwai saƙo zuwa Marshal Timoshenko. Yanzu ba wata magana, sai ka bani mota da kayan cikinta ko in kashe ka. Nan da nan ya sakar masa mota, ya shiga kenan zai tashe ta. Sai Robinson ya ce da shi, ina so ka taimake ni da abu guda. Wato zan buɗe hannayen kwat ɗina ka harba wurare daban-daban don in koma gida a sani sai da tsiya-tsiya aka karɓi kayan nan. In ba haka ba sai a zaci ƙarya nake. Ɗan sandan cikin Jamus ya masa yadda ya ce. Daga gama sai Robinson ya zaro tasa labarbar ɗin ya ce, harsashinka ya ƙare, bani motata. Amma ni ba zan yi wauta in bar ka ba. Sai ji kake fa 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 fa. Ɗan sandan Jamus ya mutu. Robinson ya shiga motarsa ya kai saƙo yadda aka turo shi, ko sartse bai yi ba. Kashi na 3, yin ishara da dabbobi. Sharrin ban ji ba, ban gani ba. Lokaci-lokaci cikin halin hira da jama'a ko cikin sauraron mutane suna zance mukan ji an ce, Allah ya kiyaye mu da sharrin ban ji ba, ban gani ba. An ce a babbar fadar zaki sarkin dabbobi kullum aka zo sallama da sarki sai Malam Dila ce a yi addu'a. Allah ya raba mu da sharrin ban ji ba, ban gani ba. Amma sai shi biri sai ya ce, wannan abinku ne na mazauna a ƙasa, mu muna sama. Ashe abin ya damu Dila. Wata rana bayan an yi irin wannan addu'a, biri kuma ya irin ƙaulinsa, sai Dila ce yana neman izini zai yi ‘yar bulaguro ta kwana 7. Da dawowarsa bai zarce gida ba sai gidan sarki. Ya sanar da sarki cewa ai tafiya ta yi kyau, har ya zo masa da wani abin mamaki. Sarki ya ce menene? Sai Malam Dila ya sa hannu a burgami ya fito da nakiya ya ce da zaki ya ci. Zaki ya gutsiri nakiya mai zuma da yaji ta kama kunnensa ƙau don daɗi. Ya ce Malam Dila menene wannan? Dila ce Allah ya daɗe da sarki, kashin biri ne. Zaki ya ce kashin biri? Amma bai taɓa bamu ba? Dila ce ai sai a nemo shi ya yi kawai.
Nan take aka kira biri aka gaya masa abin da ake so. Biri ya ce ai shi bai taɓa sanin haka ba. Dila ya ce wani lokaci baya yi sai an doke shi. Nan take aka rufe biri da jibga har ya kashi mai ɗoyi, aka ce ba irin wannan ba. Kai biri da ya sha duka ya tafi gida ya jiya. Bayan ya warke da je gidan Dila ya ce wai dan Allah Dila menene dalilin wannan? Ya za a ce wai ina kashin zaki? Malam Dila ya ce ai ina cewa kullum kuna sama, ba ruwanku da neman tsari daga sharrin ban ji ba ban gani ba. Bira ya ce to ita ce. Daga nan kullum aka tashi daga fadanci, biri ne ma mai cewa a yi addu'a. Ishara ta ishi mai hankali. Wata rana sarkin namun daji zaki ya rashin lafiya. Namun daji daga jin labari sai suka rinka zuwa duba shi. Dila malamin dawa ne kaɗai bai je ba. Wannan abu sai ya zama abin surutu. Saboda ganin kada wani sharri ya same shi, sai wata tsuntsuwa ta gaya masa abin da ta ji. Malamin dawa ya ce ya ke baiwar Allah, abin da ya sa ban je ba, saboda na ga alamun ƙafafu sun shiga, amma ban ga suna fitowa ba. Borin tinke da borin tsuntsaye. A cikin zamanin zamanai, borin tinke shi ne sarkin tsuntsaye, kowane tsuntsu da sarautarsa. Kabare shi ne shugaban ‘yan an gaishe ku, cakaikwaiwa ita ce zabiyar sarki, hankaka sarkin kakaki, zalɓe sarkin su, tattabara babbar jakadiya, talo-talo sarkin taushi, cilakuwa da iyalanta shugabar amada, shaho sarkin yaƙi, tattabara uwar suyar abincin sarki, su jimina da sauransu su ne barade masu kamun gida in sarki zai yi tafiya. Sauran talakawa kuwa su ne su baini, gwara, ungulu, jimola, kurkudu, jinjimi, yautai, malamin layar zana da sauransu. Saboda hikimar sarkin kullum in an zo fadanci sai abin da ya faɗa ake magana a kai. Sai da ya zama da cewa duk wata magana daga fada za a ji ta balle in daga sarki ce. Ana cikin wannan zama akan kowa ya san muƙaminsa, sai sarki ya sa aka yi shela cewa yana kiran kowa da kowa saboda zai yi wata babbar sanarwa. Jama'ar gari fa kowa Allah Allah yake gari ya waye. Ana nan tsuntsaye sai faɗuwar gaba suke yi saboda ko me za a ce? Su kurciya, hasbiya, carki, jimola, tsirya, zara da danginsu duk suka kwana jikinsu na rawa. Su malam gado kam kusan su ma yayi. Gari ya waye, fada ta cika fal da tsuntsaye. Su jinjimi, zarɓe, burtu, jimina, mikiya, ungulu su ne a kan gaba, ƙanana suna baya. Can sarki ya fito da wata shigar sarauta ta burgewa. Farko dai yana sanye da rigar hatsaya, wandon mawambal, ga ‘yar ciki ta jan siliki, ga alkyabbar mulufi da alharini, ya naɗa rawanin haɗalashi ya yi ɓarna. Ya sa takalma ɗinkin rumi, ga wani ƙwandage a yatsan hannu, yana ƙyalli kamar jauhari. Ba dai a cewa komai, sarki ya rincaɓe ado. Da shigowarsa sai aka miƙe tsaye baki ɗaya, bayan ya zauna, kowa ya zauna, aka yi tsit sai ka ce ruwa ya ci su. Can sai sarki ya miƙe ya ce jama'ata maza da mata na gaishe ku. Abin da zan gaya muku shi ne, iska mai sanyi shi ne ɗari, rashin komai a ciki shi ne yunwa, magana marar tushe ita ce ƙarya. Shi kenan na sallame ku. Har sun fara fita, sai Kabare ya ce wai wace maganar banza ce wannan? Sai Gauraka ya ce Allah ya ji ƙan iyayenka, na riga ka a zuci ka riga ni a sarari. Kafin a ce miye wannan jama'a sun fara share-share. Can sai Shaho ya ce abin da ya fi mu fafare shi mu kama shi sai ya gaya mana dalilin wannan zancen banza. Sarki borin tinke da ganin an taho ana sowa sai ya share a sukwane. Aka fa bi shi da sai wuf ya hau katanga. Jimina ta cafo alkyabbarsa ta yage ta bar tuntuna a wuyan sarki ya arce zuwa cikin daji. To shi yasa har yau in ka ga borin tinke ba komai a jikinsa sai amawali da tuntun alkyabbar sarauta. Daga baya ma ‘yan zamani irin su Ƙododo da Gaggafa suke kiransa babba da jaka. Shi kuma koyaushe yana zaune a bakin ruwa ya yi jugum yana tunanin abin da ya jawo kansa. Zaman sauro tare da kunne da hannu. Sanannen abu ne cewa sauro ya fi zuwa kunnen mutum yana kuka kamar sai ya shiga, kuma sanannen abu ne cewa za a ga nan da nan hannu ya kai kora. Masu hikima sun ba mu labari cewa dalilin wannan shi ne akwai wani lokaci da sauro da kunne da hannu suke zaune a gida ɗaya.
kowannensu sana'arsa daban, don haka da wayewar gari sun gaisa da juna kowa sai ya kama gabansa. Ana nan sai wata rana Hannu ya tashi ba lafiya, don haka sai ya zauna a gida. Can rana ta yi, hantsi ya dubi ludayi, shi kuma Hannu ba komai a ɗakinsa. Sai ya leƙa ɗakin Kunne ya ga gari a cikin ƙwarya. Ya yi dirin-dirin ya kamfato yadda zai ishe shi. Yana fitowa daga ɗakin Kunne kenan sai ga sauro ya dawo. Sai Hannu ya roƙi sauro Allah annabi ya rufa masa asiri, kada ya gaya Kunne. Sauro ya yarda. Ana nan sai wata rana ‘yar husuma ta tashi tsakanin sauro da Hannu. Shi Hannu har ya yi wa sauro ba'a da cewa ga shi zololon wofi mai tsamin baki. Sauro fa ya fusata ainun ya ce da Hannu tun da ka zage ni kuma sai na gaya Kunne cewa kai ne ka sace masa gari. To shi ne fa kullum sauro ya tafi ya gaya Kunne wannan magana sai Hannu ya kai masa duka. Har yau ɗin nan dai abin da ake ciki kenan.